Darakta. Zan samu wanda zan yi postin ne in ka mutu. To Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Allah ya sa annabi ya ce sai. Allah ya sa mun mutu mu kwanta. Barka da shan ruwa. Saboda Alkur'ani, saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. cika da imani. Amin. Muna yi muku barka da Allah ka shan raba mu ruwa. da aikin alfasha, Allah ka raba mu da aikin munkari. Amin. Allah Amin. ƴan mata da suke tumbele a tuntuya ubangiji ka shirye da su. Amin.